wannan annabin mai tarin albarka alaihissalam kafin ya zo aljanu da bokaye, aljanun da kansu suka dinga zuwa suna cewa da bokaye ku aja wasa ga gaskiya ta taho. Gunki da aka sassaka ana bautawa da kansa gunkin yake magana ce ga annabin gaskiya zo ku ajiye ku bi shi. Haka fa aka yi. Kura a dawa, mai kiwo yana kiwo, ta kawo akuyar safauta ta kama ya bi ta ya kwace, ya ce wannan kura da ban mamaki da abin mamaki da naci, sai ta ce kai ne da abin mamaki. Manzo Allah sai yana kiran mutane zuwa aljanna, kai kaki kana kiwo anan. Sai ya ce a ina ke? Ta ce yana bayan dutsen nan. Sai ce dabbobi na, ta ce zan tsare maka, je ka dawo. Kurar ta tsare masa, ya tafi ije ya ba ya karbi musulunci, ya tadda annabi da sahabbai kuwa ya dawo ya tadda ba abin da ya ciwo, ya kama turkekiya guda ɗaya yanka ce ta halak. To annabin da yake da wannan shine zai zo da abu ka dinga nema ka ɗauke shi da wasa. Taguwarsa alaihi salam al'adba in ta shiga daji, idan ta zo kamar nan za a gare suna yankewa suna faɗowa don ta ci saboda tasa ci. In ta shiga ta haɗu da zaki, za ka ji zaki mai yakon ya cuce ta sai ya mata kirari ya ce Allah ya halice ki don hawan ma'aiki. Wannan annabin alaihi salam ran da za a haife shi taurari sai suka kama za su zubo ƙasa, saboda munna cewa shi kaɗai ne a halittar Allah wanda zai daidaita tsakanin mutum da Allahnsa. Dan adam kangararre maki jin magana mai kunnen kilikin ju ga wanda zai gyara shi mai da shi mutum. Kuma yayi alayhi salamu. An ji mutane yanzu akwai mutumin da lokacin da irasu saboda binsa da annabi sama bayan an saka shi a kabari za su mai da ƙasa, suka je yana wa annabi alayhi salamu kirari, yana gaida sai na Abubakar da sai na Umar radiyallahu anhu, yana jawabi amma kuma a mace yake. Akwai wanda ya fito daga masallaci da magariba ya yanke jiki ya faɗi ya mutu, aka haɗa shi aka naɗe shi aka yi komai. Kafin isha mata suna kuka, ya cire likafani ya ce ku daina kuka, ya ce assalamu alaika ayyuhar rasulu. Yewa annabi alaihi kirari, yewa sai na Abubakar radiyallahu kirari, yewa sai na Umar radiyallahu kirari, yana fa mace. Saboda me? Saboda hasken da isamu na annabi alaihi. Wannan annabin in ka bi shi sai ka zama abin mamaki. Jibrilu alaihi salam duk daraja sai yake zuwa yi roƙon Allah yake kada yanke tsakaninsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Adamu alaihi salamu kuka yake da aka yi shi kafin annabi alaihi salam.